ashe ɗaliban makarantar ku ne suka yi kidnapping ɗin ƴata Maryam. Sai fa da na biya miliyan 10 sannan suka fito da yarinyar nan fa. Gobe za mu yi hausadi kuma za mu yi dare. Zan kwana a gurin Amal a hostel. Ga fatan mai waka, ga lafazin mai waka, ga zancen mai waka, ga hujjar mai waka. Ni ce mahaifiyar Aisha da aka kwanta a nan. Ina so ka yi duk abin da ka ga ya dace na ganin ka tabbatar wannan magana ba ta fita daga cikin makarantar nan ba. Ya kamata a ce kun ba ta taimakon gaggawa an kai ta asibiti already. Ni lafiya lauyata ta bar gida. Menene ya same ta? Ya kamata ku gaya mu. Ban sani ba. We lost her. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai da zafi ake dukan karfi. Kuma da sassafe ake kama fara. Kes na rafin Aisha yana hannunka yanzu. Za ka je ka sami SP Audu. Sultan ma yana hannunmu. Take him, let's go. Safwan ake tuhuma da kisan kai. Wato abin ne gaba ɗaya is complicated. Amma saboda rashin adalci dukkaninku kuna so ku yi rufa-rufa kuma nuna ƴata ce take da laifi. Me zai hana mu gaya ma iyayenta gaskiyar abin da yake faruwa a kanta? Please dad, step back. Yarinyar nan tana buƙatar justice. I'm ready in ba da financial support. Matukar maganar nan za a binne ta ana. Kai ma baka da bakin da zaka iya gaya mu abin da ya kashe ƴata kenan ko? To shikenan. Kai idan an rufe ma baki, ni ba za a rufe mun baki ba zan je an makarantar. Sai mun haɗa court. Me ya faru da Aisha Muhammad Balarabe? Me ya faru da ita?